Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce dai taku a koda yaushe Maryam. Muna nan ne a cikin labarinmu mai suna Surikata. Mun tsaya ne a inda aka aiko sallama da Hassana har Umma take cewa ita ba Hassana a cikin gidan nan. Lokacin da Masa'uda ta dauko tsalle ta fito tsakar gida take sanarwa da Umma cewa da duk yadda abin da ya faru cewa da Surayya aka yi sallama har ma Umma take sanar da su cewa dole ku su fita tunda har suka yi masa kwatancen gida domin kuwa babu kyau wulakanci. A nan muka tsaya yanzu kam za mu shiga ba. Ni kuma na ce sai kin raka ni sannan zani don haka muka fita gaba ɗaya ya kafe mashin ɗinsa a ƙofar gidanmu yana zaune a kai muka fita muka same shi a haka sannu da zuwa shigo daga soro kika ce masa ya taso ya shigo sauran gidanku ya tadda mu muka gaishe shi muna gama gaisawa da shi ne kika yi cikin gidanku kina dariya kina faɗin bari na baku guri ko ku gaisa sosai a sha soyayya lafiya na biki da kallo ina hararaki ya dan jima yana kallo na yana murmushi bayan kin shiga gida kin bar mu da shi sannan ya ce Hassana tun ranar da na ganki na kirkice don tun daga lokacin ba ni da wani abun tunani idan baki ba a takaice dai ina matukar ƙaunar ki ina son kasancewa da ki a matsayin abokiyar rayuwa wato na aure ki ko da yake ran nan har muka rabu baki tambaye ni sunana ba kuma yanzu ma na ga baki tambaya ba to ni sunana Hisham haifaffen nan garin Kano ne cikin unguwar Gwale na yi karatun firamare har zuwa difloma yanzu haka ina aiki a ma'aikatar ilimi ni ba wani bane Hassana ba ni da komai sai dai alhamdulillahi ina da ɗan rufin asiri daidai gwargwado ban zo da niyyar ƙarya ba tun da shi aure zama ne na dindindin amma ina ganin in har Allah ya amince kika amince zaki same ni miji mai kula da tattali wanda ya san haƙƙin iyalinsa kuma yaya Surayya wai ga kujera ku zauna kar ki gaji da tsayuwar in ji yaya Masa'uda Nafisa ce ta faɗa tare da ajiye min 'yar kujerar mata ƙarama da yake shi Hisham yana kan wani babur Vespa da wani makocinku ke kawowa ajiya sauran gidanku. Ina zama kan kujerar Nafisa ta juya za ta tafi. Ya ki ƙanwata in ji Hisham ta dawo ta tsuguna gani ta ce masa ya nuna ni da ɗan yatsansa. Ya sunan wannan kika ce? Sunanta yaya Surayya. Ta ci kifa wadda ta aiko ki sunanta yaya Masa'uda ba sunansu Hassana da Usaina ba ta buɗi baki tare da faɗin la ban taɓa jin an kirawo su da Hassana da Usaina ba nan na daka mata tsawa tare da cewa ta ki ba mu waje na kora ta cikin gida dan na san halin Nafisa idan ta balle da surutun labarin shekara 1000 sai ta ba wa Hisham tun da ta shiga gida yake kallo na ni ko kaina a sunkuye nake na kasa daga kai na kalle shi don duk sai da na ji kunya don ta kama ni don ina ganin ba zai kuma sake yadda da ni ba ko ya amince da abin da nake faɗa masa ba zai ɗauke ni ne a matsayin makaryaciya kusan minti 5 sauran tsid ba mai magana sai can na ji ya kira sunana da sanyayyar muryarsa Surayya a hankali na daga idona na kalle shi ba tare da na amsa masa ba ido cikin ido muka haɗa juna sannan na yi saurin kawar da idona tabdijan dama haka mutumin dan yake ani ban taɓa ƙare masa kallo ba sai yau Hisham kam ya ƙeru namiji ne dogo kuma mai faɗin ƙirji ba shi da ƙiba sai faɗi gashi da dogon hanci siriri har baka gashin bakinsa ya matukar dacewa da ɗan madaidaicin bakinsa manya-manyan idanuwansa kwantattu
wanda idan ya kalle ki da su sai ki rantse gyangyaɗi yake. Su ne abin rikitarwa. Ba fari ba ne, sai dai yana da hasken fata. Riga da wando na farar shadda ne a jikinsa. Tun da muka haɗa ido da shi, na ji sonsa ya mamaye min zuciya. Tsaf na tsinci kaina cikin sonsa, cikin son na ƙara ɗago kai idona na kalle sa, amma na kasa. A hankali ya kuma kiran sunana, na amsa masa kaina a sunkuye. Anya kina so na kuwa? Me ka gani? Na ce masa. Gashi nan kin ɓoye min abin da wanda ban san shi ba, sai wannan yarinyar ce ta gaya min. Ba haka za mu ringa tafiya, ina kiran ku da sunan da ba naku ba. Shiru na yi masa, ban ce masa komai ba. Surayya ya kirawo ni a hankali, da alama ya fara karaya. Ki gaya min gaskiyar abin da ke zuciyarki game da ni. Ya kika gani? Kina so na ko kuwa ba ni daga cikin tsarin mazajen da kike so, ko yaya ne? Jin haka yasa na saurin ɗago ido na kalle shi, tare da cewa au, a mazaje ma akwai irin wanda ake so da wanda ba a so. Ƙwarai kuwa, sai ki ga wasu matan sun fi son namiji dogo, wasu kuwa gajeru, wasu kyakkyawa, wasu kuwa sun fi son mai ƙasumba ko saje. Wasu matan sun fi son namiji mai hira da barakwanci, wasu ko sun fi son mara yawan magana sosai. Ke kwa me zaɓin ki ba? Faɗa min, ina jin ki. To, ni duk waɗannan ba ta gabana. Na fi son mai kyan hali, wanda zai riƙe ni da gaskiya da amana. Tsakani da Allah, na ce masa. Girgiza kai ya ce da kyau. To yaya na yi miki? Na ɗan yi murmushi, sannan na ce, idan Allah ya yi kai ne mijina ne, zan aure ka. Cikin zumuɗi ya ce min ya ci gaba da zuwa kenan. Na ce masa. Tun daga lokacin muka ci gaba da soyayya da Hashim. Bayan na gama secondary school, shekarar da muka gama secondary, Hisham ya so a yi bikinmu, amma babana ya ƙi, ya ce sai na ci gaba da karatu. Don haka muka shiga FCE ni da ke tare. Lokacin kuwa tuni Hisham ya kai kuɗin zancensa gidanmu, har an yi sa rana akan in na gama makaranta za a yi bikinmu. A lokacin ba ƙaramin shakuwa muka yi da Hisham ba, soyayya mai ƙarfi muke yi wa juna. Don Allah na dinga in gama karatu a yi bikinmu. Tun daga lokacin da ya min alkawarin ci gaba da karatu ko aiki idan mun yi aure, na ji ina matsanancin cewa Allah a yi bikinmu, a yi aurenmu da shi. Har na gaya wa babana, shi ma kuwa ba ƙaramin farin ciki ya yi ba da jin daɗin hakan. Da yake ya gaya min sai ya sayi filin sa Ɗorayi, har ya fara ginawa. Ya ce ko ɗaki ɗaya da falo da ɗaki ɗaya daban da kicin daban ɗaki ya mana, ya ishe mu. In ya so a hankali ya ƙarasa ginin, ko da muna ciki ne. Don haka na gamsu, na gama sakankancewa a cewa a Ɗorayi zan zauna. Har ƙawaye da 'yan uwa nake gayawa cewa a Ɗorayi zan zauna. Kin san ke kwa hira ake, kika ji an ambaci sunan unguwar Ɗorayi sai ki ce min ga unguwar taku. Ni kuwa sai na ce miki, ƙwarai kuwa sahiba, da gaske kike, a Ɗorayi za na zauna. Taɓija, wa ya ga ɗokin musullaƙo mai gida da yanke kabewa. Irin wannan abu haka ko kunya babu? To dai Allah ya kiyaye. A nan ne za mu tsaya. Ni ce taku a ko da yaushe Maryam. Za mu je ne in ga gidan da Surayya za ta zauna. Ko za ta zauna din ko ba za ta zauna ba, Allahu a'lam. Sai mun sake haɗuwa a shiri na gaba. Bissalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.